daɗe yana tani da shi in ba yau baby wata yin ne ke haka wallahi na fito gida ne fa na gaji rayuwar duniya duk ta ishe ni ka ne matsalan ki baby ki gaya min mana haba baby kuma kawata da babu ba anko wallahi kuma ni a gurin nan so nake in fito wata babba ka duk bukatun ki shiga gaya min sai na biya miki shi kowane irin haba wallahi kaga anko na anko karan kanshi 30,000 what takalmin da zan sa na 40,000 zai what wallahi dole in ba kasa saboda me baby to muna tare ne yanzu haka wallahi ya doka farki nake yi haba baby ka bani kunya mana ina jin ki baby to kuma nan gagalan da zan sa ma na 50,000 what kai baba za ki sha mai da yawa kuma dan kunnen ka gane na miliyan 1 kai ka san ban sa wallahi kauye zan koma baby saboda me kan bura amma ke tambaye ki kai baka sa a timfani ne bin tambaye ki buga masu ake ce fito sannan sa koya kin ga wannan takalmin da ke ganin shi dukkan shi wallahi kina ban naira 50 miko miki shi zan yi wallahi ko na koko ba da ita ke yanzu ma dai tambaye ki ma dai ko ke ba ki da iyaye ne koko ta sama a sama kika fado